kebewa Allah kina zuwa ki hajjiya da kina ganin alhaji kace alhaji sai kudi ratatatata alhaji ya koma kudi daga nan shikenan ashe abinda yaso ya da yarinya kenan to matsala irin waɗannan abubuwa shine ban sani ba kaje wani tsohon mayan kuɗi wanda irin waɗannan kuɗin yanzu mutum na da bukata yana iya zuwa ya je ka tambaye malam Mustafa ba haka bane ba gaskiya bane shi yasa malam Bakar Mahmud Gumi Allah ya ji kansa ya dauko tafsirin irin na magabata haka duk wannan ma din ta korewa ce ya aje ta irin tun daga wa ma kafara Sulaiman kaga korewa ce walakin na shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ai ba ama saukar alal malakaini ga wasu malaiku guda biyu da suna Haruta da Maruta ba ba ama saukar ba ma hatta ya kula ballantana ma su ce inna ma nahnu fitnatun mu fitna ce fala takfur kada ka kafirta jingina musu akai amma dai abinda ayat ta kunsa din haka abin yake daya bayan daya kamar da muka yi bayani amma su a jingina mu wadannan malaiku kariya ne yawwa wallahu a'lam Allah shirye da mu Allah kuma ya kare mu fatara khalqan kathiran min ad-dullal bal yace zaka ga mutane da yawa daga cikin batattun mutane yadkhuluna fi sihr suna shiga cikin harkar sihiri da tsahi wa yadhunnahu haraman faqat suna tsammanin sihiri haram ne kadai wani ya san kai babu kyau amma shi bai san cewa wai kahirci bane kuma yash'uruna annahu al-kufr ba su jin cewa yin tsafi kafirci ne su abinda suka ji kawai haram ne yadkhuluna fi ta'limi simiya sai su rika shiga wurin koyon kulumboto da saddabaru da dabo da rufa'idu shi ne simiya wa amaliha da aiki da wannan kalar saddabaru fi wahiyya mahdu sihir alhali haka din yin shi tsantsar sihiri ne wa fi aqdi ar-rajuli an zawjatihi a wani rubutun almar da yanda za su kulle namiji ko mutum game da matar shi wa huwa sihirin shi ma wani abin da ake yi a kullen namiji game da matar shi bai kusanta ta ba ruwan shi da ita shi ma tsafi ne ko ita a sa haka gare shi an fi wannan shi kuma ga maza wanda ta yanda dole auren ya mutu ya lalace wa fi muhabbatir rajul lil mar'a da kuma yanda za a sa namiji ya so mace a wani rubutun can wa muhabbati wa fi muhabbati zawji limra'atihi inda za a sa miji ya so matar shi ko a rabe tsakanin su ko a sa shi ya so ko a sa a raba duk daya ne wa bugdiha lahu nan abin da ya rubuta ke ta kuma yace wa bugdiha wa bugdihi ko a sa ta kishi ko a sanya ya kita kiri washbahi zalika da makamancin wannan bi kalimatin majhula kuma zaka ji masu wannan abu suna da wasu kalmomi nasu wanda suke ba a san su ba su kudai suka san bubbutai da surutan da suke yi da surun kutumin da suke fadi aktharuha shirkun wa dalal mafiyan wannan surutun shirka ne da bata ko kaji ana jan aya zaka ji abun mamaki wai har ce kai baka jin da ya ji aya ba to ai ko a rubutun da suke aya akwai aya ai waye ya ce wannan minjaye din minjaye ga sunan ai mai katan ciki ko sadidin nan ai mai katan ciki me yasa ake mai katan ciki ake rubuta wani abu a ciki me yasa a bar ma Allah aya sai yanda ya fade ta a gani idan abin da kai nufi da ita zai yiwu ba wata aya ta Allah da ake karantawa a cutar da wani bawan Allah ko ya san daga ji an ce amma mutun ya san ya hukace ba ya san din akai ba ya she mai hankali kawai akai amma ko bi da lahiya maka karanta mai ya san din ka roki Allah zai samu sauki
duk kalmomin Allah ba a cutar da wani da su bismillahil ladzi la yadurru ma asmihi shay'un fil ard wala fis sama wa huwa samiul alim magani ne mana Allah ya kira qur'ani waraka kai kuma ka zo ka ce wai an karanta mutun qur'ani wai wai an kashe shi an yi an sihirce shi ko an yi wane ne ba zai yiwu ba a an aka sihirce shi ma aka karanta mai qur'anin sai ya warware so da mutun ya daina ruduwa musamman yanzu kaga yan zamanin media din nan boka yana cin kanansa babu baka musamman na duniya manya manya na ga wani ma anan yake bahaushe me tashi sama ko ba san na zamanin wasu kun san ganshi tashi sama yake yana tsaye kawai shikenan sai da ga ya dage kawai shi wannan sai ya dage kawai shi wannan shikenan sai ga ya yayi harbe yayi zaman shi yayi zaman shi akan iska ka zo kasa duk ka sa icce da komi ya tashi sama kuma naji shi naji yana karanta siyasin sai ya fara sannan sai ya kai abin nan menene fi imamin mubin sannan sai canza kalar maganganu ya to su surun kutumi ya tatai koyo kun gani ko خلاص tamma wani sai rudu da wannan ai ya karanta qur'ani bari ka ji manufar karanta wannan qur'anin gare shi a cin fuska ne ga Allah wulakanta qur'anin ne ba neman wani abu ake da shi ba su shedanin su suke so yi biji-biji da qur'anin ba shi bane sannan kai kuma ka zo ka hawo kan doran abin da suka dora ka sai ka ci gaba da yi ka musu biyayya su ma sai maka biyayya shikenan ta ba ko su suna yake taja kana tauridi ya baka madu ya baka duhu ya baka madu ya baka duhu zakai guda 12 sannan sai ka juya su sai ka koma kana ya baka duhu ya baka madu ya baka duhu su maso 12 so 12 kuma zakai haka ne a tsakiyar dare ba ragin minti ba karin minti sannan kuma zakai tsayuwar wata ne da jallabiya babu wando to da ka ce ka cire ta mana kan kana kasa kawo gana sama da malamanin ko da jallabiya ba wando Allah ka shiryar da mu Allah ka kare mu وحد السحر منين حد المصافي حد الساحر كو حد المصافي شيني القتل كيسا malume suka ce wala yustatabu ko neman yatuba ma ba ai in yatuba kafin yazo hannu to shikenan amma an kama shi yace ya tuba to wannan tsakanin shi da ubangijin sa ne amma a addinin ta sai an kashe shi لانه كفر بالله saboda kafirci ne da Allah qarara aw mudari'u lahu haka rubutago mudari'ul kufr yanda yake a can shine aw dara'al kufr ko kuma yayi kama da kafirci wannan kalmar ba ma bukatar ta saboda ayoyi sun gabata ne nuna cewa yin tsafi kafirci ne ba magana kama da kafirci bane قال النبي صلى الله عليه وسلم اجتنبوا السبع الموبقات كوني سانشي ابابي بكوي ماسو هلكروا فذكر منها السحر سي امبشي daga cikin bakwai din nan masu halakarwa akwai tsahi wal mubiqat al muhlikat da kuma wadannan abin nan masu halakarwa din wannan babu shi a cikin littafin Imam Zahid daidai wannan kalma guda biyu saboda haka falyattaqil abdu rabbahu bawa ya ji tsoron ubangijinsa wala yadkhulu fi ma yasqaru bihi ad-dunya ay wala yadkhulu fi ma yakhsaru bihi ad-dunya wal akhirah kada bawa ya sake ya shiga ga abinda zai sa ya asara duniya da lakhira ta hanyar shi domin duk wanda ya shiga tsafi to ya watsar da addini shi bai da addini wanda kuma ya zama bai da addini yayi asara duniya da lakhira